Tijjani Asase kai karamin shege ne billahi allazi na fi karfinka dan gutsun uwarka wawa jahili da azumi a bakinka kana tunanin zaka iya kashe ni wallahi kai kadan kuma dangin din babarka ina Kano ina cikin Kano ka kasa mun komai a Kano naushi ɗaya na ma ka zube wallahi Tijjani Asase da na yin kashe ka lokacin da na naushe ka faɗi a tsakanin baburan nan wallahi da na ɗau duk hukunci da zan ɗauka kanka amma na duba abin da ya kawo mu wajen taron duk inda na ma wani abu mara daɗi taron wanda ya gayyace mu taron yana yin abin da a Kannywood babu wanda yake yi wallahi ba don haka ba na rantse da Allah da ba maganar ka ake ba sannan kuma ina so ka sani idan rarara da Aisha Humaira su suka turo ka kashe ni to ka gaya musu wallahi ba za su iya ba sai ta Allah ta yi in kuma kai ne ganin damar ka to ka sani a Kano ma ka kasa mun komai to balle mu haɗu da kai a Maiduguri inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ubangiji ya kawo ka Maiduguri kai ba ma Maiduguri ba za ka je convention Abuja ai ko Allah ya kai mu wallahi Tijjani Asase sai na ci gutsun uwarka yanzu ne za ka san cewa ka taɓo mutum ka shirya ina mai tabbatar ma ka shirya baka shirya ba ka zo ka taɓa ni baka shirya ba ni za ka zo ka nausa ni ba dan Maiduguri ne ba kan bala'i jama'a a gaban kowa wallahi Tijjani Asase ka gode wa su Daushe su Baba Ali ba dan su ne suka shiga tsakanin ba na rantse da Allah da yanzu ba wannan maganar ake ba kuma ka gode wa mutanen gurin wallahi ka je ka dauko wani katon bulo kai ba bulo ba ko ka dauko farm center gaba ɗaya mana karamin shege ne kai wallahi na fi karfin ka in su suka turo ka gaya musu su sake shiri in kuma kai ne dan kanka to a sace ka shirya wallahi na fi karfin ka wallahi ai kana gani naushi ɗaya na ma ka baje to saboda haka ka sani tada yarwaye tada su biye bi wallahi duno ma kwangana wallahi da azumi kai ka ci sa'a wallahi muna wata mai alfarma muna wata mai albarka amma duk da haka kana kanan ina kanan ai zaka gani Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da abin da ka faɗa na ji. Kai. Dariya ko kake bani? Ai baka ci zama shege ba yi. Ai baka ci ka shege ba yi. Ai shegen da ya san shege ne uwarsa ta haife sa a titi. A tsakiyar kasuwa. A tsakiyar kasuwar ma a cikin Lagos. Ya zama shege. To ba irin wannan magana ya kamata ya yi ba. Kai baka san yadda ofis ɗin Tijjani Asase yake ba? Ai kamata ya ka hau abin hawa kawai sai ka gangaro ofis ɗinsa. Idan ni ne in ba haka zan maka ba Allah ya ƙona ni. Dan kai. Ka ji sa ana azumi. Wallahi billahi. Amma ni idan kai ka isa bidiyo kai ka fito ka ce ga inda kake kai ka faɗi inda kake. Sai ka ga yadda ake ƙaryar daba kai ƙaramin shege ne wallahi. Ina azumi bana so kana sa ni ina zagi. Na rantse maka da Allah barin gaya maka wani abu. Baka taɓa jin an faɗa maka an ce duk wanda kaga an kada shi gaban sarkansa iya ƙarfinsa kenan ba. To na so ka sani ka gane. Ai Tijjani Asase ya wuce tunaninka wallahi. Tunda Tijjani Asase ta kalli safa ka gani wai ya fito ya zagi ya ce dan kutumar uban kaza ko dan kaza ya zagi dan waye ai an riga an wuce. Ai ita tarbiyya a gida ake samun ta. Ai anan aka gane baka da tarbiyya. Gashi ana azumi kana cewa dan gindin babarsa dan kaza mahaifiyarsa ta rasu. Kai baka da mahaifiya ne? Kuma in kai ka cika yanzu a Kannywood da kake magana in lissafa kake kaje ka lissafa ka gani mutanen da Tijjani Asase ya taimaka a rayuwa kwatankwacin su ba ma za ka yi ba wallahi. Ba goyon bayan Tijjani Asase nake yi ba kawai ina gaya maka ne saboda kwanakin baya ma ka fito ka zagi rara ba wani ba abin da ka taba gani na kamfen da rara ba ka taba gani na kamfen ɗinsa ba ba ka taba gani na gurin wani abu su suke ba amma ina bin magana ta gaskiya ta haƙi abinda mutum abinda inda addini ya dusa nake bi ka gane ko rana ya aure Aisha Humaira tun kafin su auren nan baka kyale su ba suka yi aure amma ta zama matarsa amma ka kasa kyale su menene a ciki wace hasara ce wannan ka kasa kyale su
kawai kai kullum Aisha Umair rara Aisha Umair rara, kai ba ka gane inda kai ba ka fuskanci da ka dosa ka nemi kai abincin ka ba, sai ka bi ta zaka ci abinci. To babu komai, ni ba zan zage ka ba saboda ni an mun tarbiya kuma na san me nake yi, kuma yanzu ina azumi a bakina, ko wannan faɗin da kaga ina yi ine maka ne kawai. Wallahi tallahi da yadda zan yi, ko ina da namban wayarka, ko kuma a'a ni ina da yadda zan yi same ka, na yi wannan bidiyon duniya ta gani Allah ya kona ni. Wallahi cikakken dan Maiduguri wallahi bai zagin da kake yi. Cikakken dan Maiduguri waye sani kai waye ma, waye sani ko kai waye, ba zan aibata ka ba, amma cikakken dan Maiduguri wallahi bai zagin da kake yi. Amma in kai ka isa an haife ka da jini, ni ne nake gaya maka, in ka isa an haife ka da jini ka faɗi inda kake, ka ce ga yanda za a haɗu, sai ka gaya abin zai zama. Kai da ma sai ka zo ka yi. Wallahi na rantse da Allah, tun daga Kaduna idan ban tashi mota tun daga Kaduna har inda kake an kawo min kai na zane ka ciki da waje. Wallahi na rantse da Allah, kai kana ta wani magana, me ka sani kai iskanci, me ka sani kai, banda kura ta yi lafiya ma, fata yayi sanyi, kowa sha yake yi. An ga masu a cikin, mun fito muna social media, an ga ma fina-finai. Wallahi duk wanda kaga yana yin abu a cikin fim, na rantse da Allah akasari mostly da yawa akwai wanda suna taɓa halinsa a ciki. Ba na shan komai, ina gaya maka, zaryan taurin kai ne wallahi. In ka isa ni na kalubalance ka dan shikenan, mun ji zagi, mun gode. Kamar kira ne ka yi, amma mun amsa kiran. Mun ji zagi, mun gode. Kira ne kai kuma kamar mun amsa kiran, saboda duk wanda ga an kada shi gabansa da kansa wallahi ya karfinsa kenan. Amma ka fito ka zagi gindin babarsa, ka yi masa cin kunama kwaɗi, har kana maganan wani kaza ka, to ai ko da ganin kura, wallahi ko da ganin kura za ta haɗi akuya. Ai ka tunasa sai tsaya gaban ka da gabansa, wallahi billahi ko a jikinsa kai ka san wallahi bayan zaka da shi. Amma babu komai, kai dan daban cikin gida ne. Mun gode. Ba ma sai ka gaya mana inda kake bayi, za mu bincika da kanmu. Ba ne masa kake yi ba, aka ce za a jami'a yi, shikenan. Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma rara da Aisha Umair wani tsakaninka da su, ka ci gaba da tura musu zagi, tunda kai kare ne, baka da hankali. Ana watan azumin da kake magana, mutum da matarsa ka kwanaki kai magana, aka ci kurkuɗa aka yi waye, ka fito ka bata guri, yanzu ka zo kana magana wani waye mutu a tashi. Ni rara bai taɓa bani wani abu ba na wai abin da ba, ina yin abin da yake zahirin gaskiya da gaskiya ne, matarsa ce. Amma an ka gada ka ci gaba zagin su, wannan tsakanin ka da su, ka je ka ci gaba da zagin su. Amma dai na gaya maka, za ka gane lallai ka taɓo bakin wuta, kuma wallahi ta ƙona ka. Ba duka ba zagi, ayin kaɗan iska sai ka faɗi inda kake yi, ka gani za a ziyarce ko ba za a ziyarce ka ba. Inda kake ma wallahi kai dan Maiduguri ta kake, wallahi ba zai zagin nan da kake ba. Amma inda kake wallahi za a ziyarce ka, amma babu komai, za a nuna maka ya abin yake. Mun gode.